من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ هذا المحضر ولتعطي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka wadda ita ce halka ta 17 a silsilar karatunmu na littafin Akhdari. Wannan babi da za mu shiga a yau shine babi na ƙarshe a cikin wannan littafi na Akhdari, wanda kuma insha Allah idan mun kammala shi kuma za mu duba mu ga littafin da za mu sa a gurbin shi in Allah ya yarda. Wannan babi yana daga abubuwa da suka bambanta littafin Akhdari da sauran ƙananan littattafai na fiqhun Malikiyya. Mu dai wanda muke da fan da ke ƙasa-ƙasa, babu littafin da ya magana akan rabkannuwa a sallah ya yi sharhi dogo ya kawo bayanai filla-filla bakin gwargwado kamar Akhdari. Za ka iske littattafai da yawa daga cikin ƙananan littattafai irin su tun daga ƙawa'idi, wanda wasu za ka ga suna sukan ƙawa'idi suna cewa baya da kyau ko ba a san ma wanda ya wallafa shi ba ko wani a makamancin haka, kawai sai dai a ce ƙala shehu, to wani shehun. Waɗanda suke suka ƙawa'idi ma za ka iske babban abin da ya haɗa su da sukan ƙawa'idi wannan alaƙa'idar tauhidiyya ɗin da ya fara da su, saboda ya aje su ne a fahimtar asha'ira. Su kuma waɗanda suke sukan wannan su a hangensu, saboda shehu su ibnu taymiya ya yi suka da yawa a cikin akan asha'ira, suna ganin asha'ira ash'ariyanci ma ba addini ba ne. To shi ya sanya suke sukan wannan saboda aƙidar da ya kunsa ta ash'ariyanci. Amma cewa wani shehu sai dai cewa ƙala shehu, wato yana wani ɗan bayani ne saboda ayyun ɗan ta iya yiwa ya ɗan yi amfani gurin wanke zukatan masu zargi da yawa akan ƙawa'idi, har ta kai idan malami zai yi magana ya ce a ƙawa'idi an ce kaza, wasu sai su mai dariya daga cikin waɗanda suke ganin su ɗaliban ilimi ne. Amma lokacin da suka yi dariya sai nuna su ne ba ɗaliban ilimi ba. Littafin ƙawa'idi ga baki ɗaya manzuma ce ta Ibn Ashir, wadda yake cewa al-Murshid al-Mu'in al-Daruri min umuri din. Wannan manzuma ta Ibn Ashir ita ce aka maida ta kaman nathar, abubuwan da ya kawo ne da wannan aka tada su daga baituka aka maida su rubutu zube, sai ake danganta an ce kala shehu, ma'ana shi Ibn Ashir kenan. So da haka littafin qawaidi shine wancan littafin da Ibn Ashir, kawai wancan a waƙe, wannan kuma sai suka ga za a maida shi saboda mafi yawa mu a wajejenmu za ka iske ba a kawo littattafai na addini a zubin waƙe, saɓanin magariba su ko duk kowane iri yara tun suna ƙanana ake koya musu wannan baitocin, da sun haddace sun zo manyan malamai lokacin da suka girma sharhi kawai za su nema, kowane fanni sun waƙe shi. To shi ya sanya mu da ke can wajen mu ba a yi, shine sai aka ɗau wannan littafin sai aka maida shi rubutu zube sai aka watsa. Wanda ya yi littafin me yakon ya rubuta sunan shi tunda ya san ba littafin shi bane, sai ya bar shi zuwa ga mai shi, in ya ce shehu yana nufin Ibn Ashir rahimahullahu. To kamar Ibn Ashir shi kan shi da a tafi zuwa ga Ashmawi, a tafi zuwa ga Iziya, ba su yi bayani mai faɗi sosai akan sujudu sahawi kamar yadda, ko kuma babu sahawi, babun fi sahawi kamar yadda shi mai Akhdari ya yi sosai ya bassada bayani ba. Abu na gaba da nake so in faɗa kafin mu fara, ya kamata wannan babin mu bashi muhimmanci kwarai, saboda
ba mu ƙananan ɗaliban ilimi ba waɗanda mafi yawan sallan mu daman wasu muke bi, mu ba limamai bane. Da yawa zaka samu limamai ina maimaitawa. In na ce limamai waɗanda masallaci gare su a matsayin limamai, ba wanda wani dalili ne zai sanya a cewa ne imana sallah ba kila so ɗaya so biyu saboda wasu dalilai za ta zo a limamai suke da masallacin, amma idan raukanuwa ta kama su za a samu matsala. Ala sabilil misali lal hasar zan ba da wani ɗan misali kaman guda 2 ko 3 wanda ni shaida ne akan abin da zan faɗa, babu kama suna ko ayyana gari ko ayyana masallaci. Amma dai na san akwai masallacin da limaminsu ya tashi ya sake musu sallar asuba don ya manta alkunutu aka manta, da aka manta aka gama sallah sai yake tambaya wai shin sun yi alkunutu? Mamu suka ce ba mu yi ba, sai ce ku tashi mu saki sallah. Har waɗansu wanda suka ga rashin dacewa sake sallar dan alkunutun da suka fita suka ki sakewa, bayan ya gama sai yayi fada yace su daman su wane suna da girman kai, su sun rena kowa, suna ganin su suke da karatu. To wannan na san inda abun ya faru. Misali kaga wannan abu ne da ya kamata a ce limamai sun kula da wannan. Akwai limamin da yana sallah rafkanuwa ta kama shi, da ya tashi ya rasa yadda zai gyara wannan sallar, ya rufe a cikin sallar isha'i ce, ya samu matsala. Maimakon da karatun ya san yadda zai kawai ya ɗinke wannan barakar, sai gigice kawai ana sallah. To daman da ke da ɗan zafi ne haka, an fito rihabar masallaci a cikin baranda ne ba can ciki ba, kawai sai aga ya fita ya bi kawai layin gaba ya fita, ko istikhlafi wannan bai yi ba, kawai sai yake rike cewa mutane alwallata ta kare, ko alwallan shi ta kare akwai istikhlafi. Ko abin da ya faru rafkan wacce ta rike tashi, ya rasa ya ne zai yi maganin wannan, kawai sai ya zarce ya fita daga masallacin ya wucewan shi saboda wai da sunan cewa alwallan shi ta kare. So irin waɗannan ababe suna yawaita faruwa da yawa ga limamai ma fa kenan. Don Allah ina roƙo a mai da hankali kwarai a cikin abin da ya shafi harkar rafkanuwa ɗin nan. A san shi yana da ɗan rikici kaɗan, amma idan aka karanta shi kuma za a samu haske da yawa wanda zai fidda mu daga wannan damuwar. Wannan babi zai karantar da mu ababe, in ka kalle su gabaki ɗaya za ka ga sun kasu guda 3 ne. Kashi na farko wanda shi ya fi yawa shine abin da idan aka yi shi a cikin sallah ko ƙari ne ko rage ne zai haifar da sujjadar rafkanuwa, kila kabli za a yi kila ba da za a yi, shikenan wuce gurin, shikenan zai kawo mana wasu daga ciki abubuwan da idan sun faru sujjada ta rafkanuwa ko kabli ko ba'adi ta warware wannan matsalar, ta gyara sallar, an ɗora karayar wannan sallar da wannan sujjadar da za a yi ko kabli ko ba'adi. ɗaya kenan. Zai kuma faɗa mana abubuwa waɗanda idan an yi su ƙabli ko ba'adi ba za ta gyara wannan sallar ba, saboda ƙabli ko ba'adi ba sa gyara sallar da aka yadda farilla a cikinta. To zai bayani abubuwa wanda za ka ga su mafi yawa farillai ne, wanda idan sun faru a cikin sallah ƙabli ko ba'adi ba ta gyara wannan sallar. To zai faɗi yane ne za a gyara, shin za a yadda raka'ar ne a kawo wata, ko kuma a'a sallar za ta tafi ne ga baki daya, ko kuma a'a yane ne, duk zamu ji wannan insha Allah bakin gwargwado. Abu na 3 zamu ga su ne wasu abubuwa wanda dan an yi sallah bata ɓaci ba ko babu kabli babu ba'di. Lima idan an yi kabli a gurbin su sallah ta ɓaci, amma in ba'di ce sallah bata ɓaci ba, saboda ba'di ba ta da alaka da sallah. Dan an riga an ce assalamu alaikum. Ina ce ba ta da alaka da sallah, ina nufin abinda kai wanda ba ya buƙatar rafkanuwa, sujjadar rafkanuwa, sai kai ba'adi bayan ta, to wannan ba'adin bata bata wannan sallar ba, tunda daman tunda kace assalamu alaikum an riga an sallami sallar, ta riga ta cika, an sallame ta. Daman ba'adi ana ce to sallan ka ta kare, amma akwai dan abin da sai ka kawo an cike sannan a amsa, a rufe littafin a dauka ai signing akai. To ana jiran ka kawo wannan ba'adin a cike wannan gurbin sai ai signing akai, wato sallah ta yi. To already tunda ta riga ta yi, kana ce assalamu alaikum, tunda an riga an yi signing, an rufe littafin ta, ko an yi signing akan ta, wato isa accepted ko. To abin da ya rage yanzu, ko ka dungura goshinka da sunan ba'adi ko already wancan an riga ta kubuta. Amma kabli
tunda shigar da wani abu ne zaka yi a cikin ta, to shi sanya za a ce idan akwai abin da in kai ba kabli ba ba a da zaka yi kabli a cikin ta ya bata sallar. Shi ma za mu ga wannan a ciki, wanda su kuma mafi yawa za su faru ne a cikin mustahabbai. So abin da ke nan daga ƙarshe shine idan muka kalla sai mu iski mafi yawa maganan kabli tana shiga ne, ko in ce gaba ɗaya tana shiga ne cikin sunnoni. Sunnonin nan ma ba dukkaninsu ba sunnoni kusan guda 8 su ne sunnonin da kabli take shiga cikin barinsu, amma ba duka. Dan akwai sunnoni a rarrabawa da aka yi suna cikin categories na sunnoni, amma a hukunci to suna da hukuncin mustahabbai ne, sai dai suna da ƙarfi akan mustahabbai, amma ba su kai matsayin sunnoni ba. Ma'ana tun da ba su kai matsayin sunnoni ba, to barin wani abu a cikinsu ba zai rattaba a jerantuwan kabli akan mutum ba. Duk waɗannan za mu gansu, kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin yin sharhi bakin gwargwado cikin abubuwan da ya kamata a yi ƙarin bayani, don kar a bar abun a kulle yadda mutane zai zama fahimtar da ake bukata ta ɗan takaita. Yake cewa babun fisahu, wannan babi zai mana magana ne akan rabkannuwa a cikin sallah. Rabkannuwan nan shin ƙari ne aka yi, mantawa aka yi ƙari, ko mantawa aka yi rage, ko mantawa aka yi duka biyun, wato an ƙara a wani wuri an rage a wani wuri a cikin sallah guda. To dukkaninsu zai wannan bayanin. Ya ce wa sujudu sahwi fi salati sunnatun. Na farko dai mu sani ita sallar rabkannuwa sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi rabkannuwa a hadisin Zulyadayn, wanda shahararren hadisi ne. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana jagorantar sallah, sai sallah ta la'asar sai raka'a biyu. Da ya raka'a biyu sallame sahabbai ba wanda ya magana, su ma kawai suka yi sallama shikenan. Zulyadayn sai ya tashi ya je ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a qasuratis salatu am, shin ya rasulullahi ita sallar ta ragu ne, an gajarce ta ne, ko kuma ta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sallan bata ragu ba, ni kuma ban manta ba. Haka manzo Allah ce ba. Sai Zulyadayn ya ce la budda min ahadihima ya rasulullah, ce a cikin biyun nan dole an yi daya. In dai ba rage sallar aka yi ba to ka manta, in ko ba manta aka yi ba to a rage sallah ma. Cikin biyun nan dai ya rasulullah na tabbata an yi daya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai, sai ce abinda dan uwankun nan ya faɗa, ko wani hadisi yace ya kama sun ce abinda Zulyadayn ya faɗa gaskiya ne, hakun maqalahu Zulyadayn. Sai suka ce na'am ya rasulullah. To shine sai ya tashi, sai ce ko tashi mu cika sa. Sai suka tashi suka ƙara raka'a biyu, suka sallame, suka yi sujjada ba'di. Daga nan sai aka samu mashru'iyyar ba'di. Akwai maganganu dai, akwai hadisai daban-daban akan maganar sujjadar rabkanwa, amma ba kaman wannan. To a nan malaman fiqh sun gina hukunce-hukunce da yawa akan wannan hadisin. Daga cikin hukunce-hukuncen da suka gina akwai al-kalamul qalilu li islahi salati la yubtilu salata. Zance kaɗan wanda aka yi shi don a gyara sallah baya ɓata sallah. To anan alƙalil ɗin wasu malamai saboda tsabar ijtihadi irin nasu sai suka ce to kar ya wuce kalma 5 misali. In ya wuce haka zai iya ɓata sallan, don zai iya fita daga ka'idar, zai zama an shigar da wani abu maganan ciki wanda ba dan gyaran sallan bane, ba a buƙatuwa da shi cikin gyaran sallah. Shi ko iyakar maganar da ba za ta ɓata sallah ba ita ce iya wadda za a iya dogara da ita gurin gyara sallar kawai. An fahimta? To da me suka gina cewa kar ta wuce kalma 5? Suka ce Zulyadayn ya zo ya tambaya ya rasulullahi ka manta ko an rage sallah? Kaga sai suka ce daya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban manta ba ko ba rage ba. Zulyadayn ya ce wallahi rasulullahi la budda an yi daya. Kaga 3. Manzo Allah tambayi sahabbai ya ce abinda Zulyadayn ya faɗa gaskiya ne? Kaga 4. Suka ce ya rasulullahi gaskiya ne. Kaga 5. Sai ce to tattaunawa da ta wuce 5 ta fita daga cikin ka'idar gyara sallah. Na farko wanda yake da koke yayi koke a cikin cewa an rage ko an ƙara. Na biyu idan limami ya yadda da shi shikenan
ba wani abu sai ya tashi ba sai shi ma ya magana amma idan bai yadda da shi ba zai yi magana da shi tukunna, kai din kana da garanti abin da ka faɗan ko baka da garanti da shi za a yi magana tukunna. Idan ya tabbatar da yana da garanti abin da ya faɗa liman har yanzu bai samu nutsuwa ba, to babu laifi magana ta uku sai tambayi mamu ko ku kun yadda abin nan da ya faɗa, mun yadda, wato za ga maganan guda biyar ta yi tsawo dai ba ta wuce biyar, to sai malamin suka gina maganar su cewa maganan da bata wuce guda biyar ba za a iya yin ta don gina ko don rama ko don gyara sallah, wannan ba zai bata ba. Man ya wuce haka ya koma fira zai bata sallah. Dukkan mu mun san magana cikin sallah fa yana bata sallah inda gangam aka yi, in kuma da mantuwa aka yi maganar da bata ci kalma ɗaya ba, haka sai a yi sujjada ta raukanuwa kamar yadda za mu zo mu iske. Amma ta kai yanzu fira ce ake yi ko, wanda a ka'ida kuma mu ji da kyau, a ka'ida abinda musulunci ya koyar da mu shine, malaman mu sun ce idan ka iske raukanuwa a cikin sallah kana bin liman, sai kaga ya samu raukanuwa ko ya tashi inda ba a tashi ko ya zauna inda ba a zama ko ya yi abin da ba nan ne muhallin shi ba, mamu ba tafi za su yi ba ko su bubbuga mai ƙasa, a'a subhanallah suke cewa, subhanallah su san haka. Shi kuma liman ya gane daga lokacin da ya ji mamu sun ce mai subhanallah, to lalle akwai wani abu da yake shirin abkarwa ko ya abkar a gurbin da ba shi ba a sallah, saboda daman mun sani ba limami ake bi ba, annabi Muhammadu ake bi, shi liman wasiɗa ne. Shi yasa yayin zaka yi koyi da liman baka ta iktida'an bi wani, sai dai iktida'an bil imami kuma al mu'arrab bil alif wal lam. Ko da baka san limami ba sai iktida'an bil imami, saboda akwai wani al imamul ma'ruf wanda shi kake bi. Shi yasa wannan limamin da ka sa a gaba da ya saba daga sallar wancan limamin da ka sani, sai ka ce masa subhanallah, wancan limamin da aka ce in bi wanda kai kawai wasiɗa ne ba haka yayi ba, so da haka zan bi nashin ba naka ba, misali sai ka mai subhanallah. To shi liman da ya subhanallah sai kokarin gyara, to idan ya rude bai san ba menene ya afkar wanda ake so a gyara, to anan ne ba laifi zai iya tambayar mamu din shi menene ake so in yi bayani, sai yi bayani. To wannan shine a hukunci da suka gina guda, misali hukunci na farko a cikin yin magana a cikin sallah dan gyara sallah wanda baya bata sallah. Kafin yin wuce na akwai kissa da zan faɗa muhimmiya akan Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu wardahu annabi. Wato wannan tana da matukar muhimmanci. Muridai kamar yadda yanzu da muka gama karatun Annahjul Hamid na Maulana Sheikh Sharif, muridai su sanya ake yi wa shehinnai biyayya. Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu wardahu annabi, wata qadiyya ta faru wadda babu bukatan cikin ambatata, da karshe dai almuhim mahalli shahin maganan kawai nake son dauka. Sai ce mu fa ku tsaya ku ji, sai ce muna bin shehunnanmu ne da biyayya, wayayyar biyayya muke bin su, ba biyayya ba ce muke yi makauniya. Sai ce da yau Shehu Tijjani radiyallahu anhu zai dawo duniya, ya ce wa hashahu zalika. Sai ce yadda Allah ya tsare shi da abin nan da zan faɗa ba zai yi ba akan shi, amma yana buga misali, law faradna anna Sheikh Tijjani radiyallahu anhu yarji'u ila ad-dunya yaqulu lana أن الطريقة التجانية غير صحيح أو أن الطريقة التجانية ضلالة والله لما تركناها أو كما قال رضي الله عنه. سيتي والله da za mu fardanta cewa, da za mu kaddara cewa yau Shehu Tijjani zai dawo duniya, cewa hasha zalika kalla, ko da ke ba zai yi ba, in ji shi ce ko da ke ba zai yi ba, amma da yau zai dawo, in ya dawo duniya sai ce mana dariƙar tijaniyan nan fa bata ne, ku daina. Sai ce wallahi ba za mu daina, ban ji Shehu Ibrahim. Sai ce za mu gaya masa ɗariƙar tijjani ba ta ka bace ta annabi Muhammad ce, kuma da mun shi muke bi ba kai ba, in ji Shehu radiyallahu anhu. Sai ce dalili mu fa muna bin shehannanmu ne da wani irin yaƙini irin na zuriya daini. Shehu Ibrahim da wannan hadisi buga misali, sai yaƙini irin na zuriya daini. Menene yaƙinin zuriya daini? Lokacin da ya je tsaya gaban manzo Allah, ya Rasulullahi an rage sallah ne ko kuma ka manta? Annabi ya ce ba a rage ba, ban manta ba, saboda yaƙini ce a'a labudda kawai an yi ɗaya. Wannan yaƙini ne. In babu yaƙini to zai samu a kare a zuciya shi, oke kenan ni ne na ɗan samu mantuwa kenan, sai ya janye. Amma yaƙinin shi ya tsaya gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi rasulullahi an yi ɗaya, cikin biyun nan an yi ɗaya. Sai ce to irin wannan yaƙinin da zuriya da ya fuskanci manzo Allah da shi, sai ce da irin shi muke bin shehunne mu. Saboda haka muridai ba za mu iya bin shi annai da irin wannan yaƙinin ba sai da karatu. Saboda haka mu yi karatu. Shi yasa dariƙa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani da yake cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar fama wafaqa fa khuzuhu
amma khalafatuhu duk abin da kaje na faɗa ko kuka ji an ce na ce to ku auna shi da mizanin shari'a. Mizanin shari'a sho Ahmad al-Iyashi Sukairaj radiyallahu anhu yake cewa a wannan maganar Shehu Tijjani ba akwai babban aiki a ciki. Sai ce me babban aikin? Babban aikin shine lallai wannan ya nuna ɗariƙar Tijjaniya aiki ne babba sai malamai. Dan in ba malami ba wane ne zai iya auna abu da mizanin shari'a? Ashe wannan ɗariƙar bata baka damar ka amshe ta ba, kawai ka je ka kwanta a ɗaki ka daina karatu. Shi yasa ake bada shahararriyar kissa ta Shehu radiyallahu anhu Shehu Ibrahim wata rana a masallacin shi kullum idan ya shigo za a yi sallah sai ya ga wani mutum a can ƙarshen masallaci da turbi, sai an shigo za a sallah sai ya taso sai ya zo shiga sahu, ana assalamu alaikum sai ya sake komawa can bakin masallaci daga baya ya ci gaba da auraden shi. Shehu ya lura shi kullum nan yake zaune, kullum nan Shehu yake samun shi yana ta wurdai, kuma ba littafi ke karanta ba, kuma da an gama sallah Shehu zai fita daga masallaci sai a hange shi har an sallame ya sake koma gurin shi. Shehu tambaya ce wancan fa ne aka ce ai yana ta auradi, tun yake nema aka ce wai fatahi, sai ce al-fatahu fatahul kitab. Ai yanda fatahi ake nema, littafi ake bude a ciki ake samun fatahi, ma'ana a nemi ilimi kenan, ba a zauna a yi ta auradi ba. Wannan shine abin da asli a cikin maganan sujjadar rabkanuwa. Malamai na fiqhu sun kalli mas'alar rabkanuwa ta bangarori guda uku. Bangare na farko da suka kalli sujjadar rabkanuwa da shi shine duk abinda mutum ya samu a rabkanuwa a cikin sallah, ko ƙari ko ragi ko ma menene, ba a duka wazi shi kenan tawarkas shi kenan. Wasu malamai sun tafi haka. Babu wani a ce kaza ne na ƙabli kaza ne na ba'di, ko ma menene kai a sallah, in dai wannan abin sujjada na dora shi ba yadda farilla bane ba, wato baya cikin abubuwan da ba sa sujjada ba ta dora, in dai sujjada na dora shi to ka dora wannan da sujjada ba'di. Wasu ka kalle shi ta wannan fuskar. Wasu malamai suka ce ƙabli za ka yi, ko mi ka yi wa sallah in dai da sujjada ne ake gyara wannan abun da ka bari ko ka ƙara, to shikenan ka cike shi da ƙabli shikenan. Amma jamhurin malamai musamman mu a Malikiya sai suka yi bayani tafsiri, sai suka faɗi wata ƙa'ida wanda ita ce yanzu malam zai tashi akan ta. Sai ce falun nuqsani sajadatani qabla salami ba'da tamamit tashahhudaini yazidu ba'dahuma tashahhudan akhar. Sai ce falin nuqsani ga mutumin da ya rage wani abu a cikin sallah daga sunnonin can guda 8 muakkadai wanda zamu bayanin su. Sai ce to ya hukuncin shi shine akwai sujjada guda 2 akan shi qabla salami waɗanda zai yi ta kafin sallama, in dai ya rage wani abu wanda duk malam zai kawo bayanin su a nan gaba. Sai ce mutumin da ya rage wani abu a cikin sallah, amma ragin nan fa ya zama ba farilla bane ba mustahabbi ba. In farilla ne qabli ba ta dora ta, in mustahabbi ne ba komai akan shi, ya zama cikin sunna ne, sunnonin nan ma cikin sunnoni muakkadai guda 8 wanda zamu bayanin su. Sai ce to idan ya tashi zai yi qabli. Menene qabli? Shine sajjada guda 2 bayan ya gama tahiyya, ba'da tamamit tashahhudaini, bayan ya kammala tahiyyar shi ko kafin yayi sallama sai yayi wannan sujjada guda 2. Idan yayi yazidu ba'dahuma tashahhudan akhar, bayan yayi sujjada guda 2 sai ya sake yin wata tahiyya sai ce assalamu alaikum. Wannan shine ka'ida ga mutumin da ya rage wani abu. Sai ce wa ziyadatu sajadatani ba'da salami, amma ƙari yana da sujjada guda 2 da ake yi ba'da salami bayan sallama. Shi ya sanya in kaji an ce as-sujudul qabliyyu ay as-sujudul lati wato in an ce as-sujudul qabliyyu ita ce sujjada da ake yi qabla salami, ko as-sajadatani qabla salam. Sune sajadoji guda 2 waɗanda ake yi kafin sallama, shine qabliyyu din ay qabla salam. Idan an ce as-sujudul ba'diyyu sune sajadoji guda 2 da ake yin su ba'da salami bayan sallama. To wacce ke jawo qabli? Shi ce ragi, in ka rage wani abu. Me yake jawo ba'di? Shine ƙari, in ka ƙara wani abu. Wannan kama ƙari ko da farilla ce ka ƙara zaka iya dora ta da sujjada ba'di. Wannan ba dole sai ka ƙara sunnoni, ko farille ka ƙara zamu gani a nan gaba. Kamar mutumin da ya ƙara raka'a guda, kaga raka'a guda farilla nawa ne ma a cikin ta, ga tsayuwa, ga karatun Fatiha, ga ruku'u, ga dagowa daga ruku'u, ga sujjada, ga dagowa daga sujjada, duk farille ne, amma duk kaya mutsa suka ƙara wa sallah raka'a su kutum
amma za ka ɗora shi da ba'da salami. Sai to wanda ya ƙari shi wannan zai yi sujjada ne ba'adi. Ya zai yi ya tashahhadu zai yi tahiyya ba'da kuma bayan yayi wato bayan ya sallame ba'da salama bayan yayi sallama sai ya wannan sujjadojin guda biyu. Idan ya taso daga sujjadojin ya tashahhadu ba'da kuma sai ya kuma sake yin wata tahiyya bayan su wa yusallimu taslimatan ukhra sai kuma ya ƙara yin wata sallama. Sai ce wannan shine suka ce to akwai ka'ida na uku, mutumin da ya rage an ce yayi kabli, wanda ya ƙara an ce yayi ba'di. To shin wanda ya rage kuma ya ƙara a cikin sallah guda ya rage wani abu wanda ya kamata ya yi shi bai yi ba, kuma sai ya ƙara wani wanda bai kamata ba ya yi shi, to shin shi wannan zai yi kabli yayi ba'di duk a lokaci ɗaya? Sai aka ce wa man naqasa wa zada sajada qabla salam, wanda ya rage wani abu kuma ya ƙara wani abu to in yi sujjada kabli ta isar masa ba sai yayi ba'di ba. Ina ganin za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kure kuma Allah gafarta mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih ma ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.